Mommy, try another track. DJ Bine. I'll give you pleasure. Yo, one song, one dance, got dramatical entrance. Ya mai ya ne Dakta, ana ta nan kenan. wallahi ina ta nan. Ya ne. Ka dawo kenan. Ana dawo mana. Oh, dakta, inda shigowa. Daga mutane. Mai Ah, Allah ya biya. Dakta, ka dawo kenan. mai ni kan dan ma wata tambaya mana. Ina jin ka dakta. Amma da sharadi. Idan na ma tambayin nan in dai baka amsa ba za ka ban duk abin da yake jikinka. Hatta wannan ledar ba. Ah, Eh. dakta. Hatta wannan ledar. Ni ko wannan wace irin tambaya ce haka dakta? Ka da kuma ka yadda ba. Ah, to shikenan ma babban ne ina jin ka. Wace irin tambaya ce wannan? Mai menene tazarar ƙasa tsakanin ƙasa da sama? Tazara tsakanin ƙasa da sama. Tazara tsakanin daga ƙasa zuwa sama dakta. Eh, Tazara fa dakta. Ya, auna? gaskiya nan Baka sani ba? nan tambayar na yawan wani dakta. Alƙawarin barbar ledar. Wannan fa musi Musi na gaba. shi ne fa ta kula fa Ruwa. wasu ɗan wasu bugun riɗa ibu ne fa Bayan su. sun ɗan wasu zama ya gwalgwal kuma dakta bugun riɗa ibun nan fa su kaɗai rage a ciki a to dakta jima To, akwai wani abu kenan. ai dakta ni ma ya kamata a ce in ɗan maka wata tambaya A dakta to bismillah mana. dakta ne ni tambaya ta in na maka dakta bayan ka dawo min da yan canji na da wasu uku musun nan sannan kuma zaka an tayo min wayar gurin ka dakta Har da wayar tawa. dakta Mu je ta duk tambayar da za ka yi man zan iya amsa ta. to tambaya ta dakta wacce dabba ce Na jin ka. idan tana ƙasa tana da ƙafafuwa guda hudu in ta fara tashi sama ada kuma ƙafa guda uku tana tashi sama can ada kuma ƙafa biyu dakta amma in ta zo sauka ƙasa ƙafa ɗaya dakta take sauka da shi Kai? to wannan wace dabba ce Ka. Gaskiya ban sani. na fahimta idea wala dakta Gaskiya ban sani ba. ji ba fulatani Gaskiya ban sani ba. sai an tuyo mun sina da yan canji a kuma Haka za a yi? yan kwaso mun waya kawai wallahi daga nan sai yan jagwal To kashi. wallahi buguri ɗayin nan ta Ah. yi wasu zama ya gwalgwal sai wayar dakta Har da wayar? ai To zan yi swapping? dakta ai ni ma baga ko tambarin jiki ban ɗaya ba na miko maka hadda da ya fara tsufa wannan ka san daraja To amma tsaya. Me ce ita wannan amsa ta bita da? awa dakta bisa agreement ai baka ce na tambaye ka ni ma zan bada amsar ba oye na tuwaya wallahi a tuwaya Kai? Hagon ina ganin sa kamar alanjarai.